aiki ce kura gaban ki sarki na nan. A faɗa a cika ga mai hankali akan san wannan. Mai karamcin bako ma shi tawakkali yayi sannan. Da ya sauki barawo nan kun ga ai gurin guske nan. Dan Fulani ma ina saniyar ka tai maran nan. Amsar ita ce abadan tai batan dabo shi kenan. Mai zuwa makaranta fashin da yayi na yau shi kenan. Yo kamar mai suya ya manta albasa ne sannan. Shi daga mai so in har yayo da kan shi kenan. To kamar kudiri ne rabbi yayi nufi shi kenan. In ka tabbata mai bautar tsarkake shi shi dai sannan. In ka yadda da manzon sakon ganai hakan shi kenan. Duk abin da ya tsara ni dai gare ni gyara kenan. A kiraren hali wai ta fi sanjini ɗaya kenan. Wani koshi kun san bai maganin irin yunwar nan. Daga kazar sarki ta shanya kwai bawanwar kenan. Wani wayo in ka ji an saba alkawar nan kenan. Ai kamar masanin hanya in ya bi ta dodar kenan. Wani rance in ka ciyo biya fa ƙarshe kenan. To anan nama a dafe romuwarsa dan ya sannan. Mafaraucin su da in ya ishe guza shi kenan. Wata kara in ka ji wayan ka aje nan sannan. Maso gadan kirki isassa yake bida shi kenan. Tururuwa dan yunwa ta jingine bida shi kenan. Karyar da ka shuka ta kara da mata bi kenan. Kai sauri ka mance gunzuwa gara bi kenan. Ko gida in ba tsoho ni gare ni kango sannan. Da sharau in ba shanu yin saka ga shirme kenan. Za na kara bayanin yamji sako kidan shi kenan. Na ga alkawari ma sauke shi yayi wuya kuma sannan. Masu zance na cewa ɗa na goya sarki kenan. Kuma suka faɗa girma ya zube kawai shi kenan. Godiya ga iyaye na kun gwadon hakan teran nan. In ka yadda da Allah shi ke da zamani kuma sannan. Mai dare mai rana cuta da magani kuma sannan. Sai ka ƙaunaci manzo abban su tima bango kenan. Sabunan da na zara na ɗau guda 100 nan. Ba su miko wayo na rabbi yayi nufi shi kenan. Zan warware sakar rabbi ya nufa kuma sannan. Delziyam tur zan baku ɗan kaɗan cikin ta